Assalamu alaikum viewers, is your girl Sayyada Sadiya Haruna. Me yasa mazan kudu sun fi mazan arewa kula da mata? Sai ka gan idan suka aure mace, su ne za su siya mata best cream, best kaya, best komai, suna kula da ita, suna bata kwanciyar hankali. Mazan arewa ba wai na ce ba kwaye ba fa, kuna yi. Forget about kana siya ma matanka abinci a gida, kana siya mata sutura mai kyau, kana mata komai na rayuwa. Bari in gaya maka, she only need one thing from you. Menene wannan abin? Kwanciyar hankali. Ka mantar da cewa kana siya mata wa'annan abubuwan, amma idan ka tashi zuwan gida sai karfe 1 kake zuwan gida. Babu soyayya, babu kalamai mai daɗi. Kullun kai ne a can, kai ne a nan. Ba za ta ji daɗi ba. Wa'annan abincin ba za ta iya ta ci su ba, cin da ba a cin su cikin kwanciyar hankali, ina ka gan jiki zai yi kyau. Mazan arewa a dinga siya ma mata wa'annan abubuwan, sannan a dinga ba su kwanciyar hankali.